Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma mun kawo muku sabon fim daga kamfanin Sultan. Idan yau ne farkon zuwan ka fara muna subscribing a nan ga, sannan kuma kai muna ƙararrawa a nan domin samun sababbin fina-finai. Wannan channel ta mai suna da Isu Dan Hausa TV tana kawo muku sababbin fina-finai, fasarar Indiya, fasarar Sultan, fasarar Algaita, fasarar Al-Hussein da sauran fasarorin da tana kawo muku. To a nan ne inda za ku fara yin mana subscribing, sannan kuma ku yi mana ƙararrawa domin samun fina-finai ingantattu, sababbin kuma fina-finai. Dama mu kawo muku fassara ne, sabon fassara wadda an ka fassara a cikin satin da an ka fassara mu kawo muku ita ba tare da kun sha wahala wajen neman wannan fina-finan ɗin ba. To fim ɗinmu na yau da yadda za ku yi ku sauke shi a wayarku, za ku fara min subscribing sannan kuma ku yi mana ƙararrawa. Kar ku manta kalmar nan ta subscribing da ƙararrawa, kar ku manta. A nan ne za ku yi mana subscribing sannan kuma ku yi mana ƙararrawa. To za ku danya a nan kamar haka. A ƙasan description ne mun kawo muku fim ɗin. To za ku danya nan kamar haka. Zaran kun danya a nan, to wannan shine anan link ɗin bidiyon ɗin da mun kawo muku. Idan ba ku tsaya sauraron bayanan da muke yi har zuwa ƙarshe, za mu sa password domin don saboda ba ku tsaya kallon sauraron bayanan da mun kawo muku. Shi bayanin bai wuce iya minti biyu ɗin. To bayanin minti biyu amma ba ku da hankulin tsaya ku kalla har bidiyon ya kai ƙarshe. To a nan ne anan shi fim ɗin yake. Da zaran kun danya a nan ga, wannan shine link ɗin shi anan bidiyon ɗin ne wanda mun kawo muku sabon fassara daga kamfanin Sultan. To za ku danya kamar haka. A yayin da kun ka danya kamar haka, zai tafi da ku zuwa Mega application Mega. To wala yanzu kamar haka yana ta satin kenan. Za ga shi film ɗin da mun kawo muku na yau. To wannan shine film ɗin da mun kawo muku na yau kenan. To a nan za ku iya kalla, a nan kuma za ku iya downloading. Da zaran kun danya a nan, za ku yi downloading ɗinsa a cikin wayoyinku. Kuma a nan za ku iya da kun danya nan, za ku iya kalla a cikin wayarku ba tare da kun biya ko sisi ba. To daga wannan channel mai suna da Isu Dan Hausa TV, kar ka manta kalmar ta subscribing sannan kai mana ƙararrawa.